fasalin filhududi wannan babi ne da zai ma bayani ya ake alula sannan a ina aka samu alula sannan me ke karya alula sannan me ye dokokin alula sannan alula ta kasu kasu nawa wannan babin da zai ma shine a inda aka samu yake cewa an samu shi ne a cikin littafin sunna da kuma qur'ani shine ma'ana hadisi da qur'ani kamar yadda ubangiji yake cewa ya allazina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn ma'ana ya ku wanda kuka yi imani ma'ana wanda ya yi imani ne zai ke yin alula idan kuka zo wurin sallah to ya kasance kafin ku yi sallar faghsilu wujuhakum kun wanke fuskokinku wa aydiyakum ila al-marafiqi kun wanke hannuwanku izuwa gwiwar hannu wamsahu bi ru'usikum kun yi shafar kai ma'ana kun shafa wa kanku ruwa wa arjulakum ila al-ka'bayn sannan kun wanke kafafunku izuwa idan sahu wannan dan kullutin na kafa to wannan shine ayar da ta nunar da alula qarara kenan to wannan amma cikin da aka zo shi da ma abin da yake fassara qur'ani hadisi ne abin da yake fassara hadisi fikihu ne yace sannan kuma akwai hadisin da yace la yaqbalu salata la yaqbalu Allahu salatan bi ghairi dahuri Allah baya karban sallar da ba ta da tsarki ma'ana sallar da ba alula a cikin ta ba to wannan sallar babu ita yace la tuqbalu salatu alaikum idza ahadasa hatta yatawadda'a ba a karban sallar dayanku idan ya kasance yana da hadasi har sai yayi alula to wannan bi yana nuna a inda aka samu alula ne da hujjojin ne alula Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode